To ci gaba. A ina. Ka dauke da gidanka ke. Yawa warwasa. To sora su biyu. Daji sora ku biyu. A warwasa ba dauke ka baka. Yes. Kudin ya mutu ne kala. Aure sake ka. Kala yana kasa kala. Kala gaskiya ko karanta. Kala. Allah. Nace kai ka kaza. Ya samu hoto da kyau. Yace ne. Ka ji ambassador wai baka tsufa ne tun suna yara wai suke gani. Kala ce ka. Wai baka tsufa. Kala. Kala ba za mu maka ba. Je ka bana. Tare ka ko kala. Yo kala to kala kan maka. Ajiya ba haka ake yau akwai casu a cikin hawa yau da Allah na gayyata kuwa ana gayyatar kuwa casu da daddare zo mu daura gashi ko da na sani ma da dauri ba magana biyu za ki ana kowa si muna gayyata casu yau da daddare akwai casu akwai casu a nan za a zo a can shi dole dama empty firin mu na ba da wallahi tallahi aka kira kwana zuwa yi ba yo ana posting a Instagram Wato nake ne yanzu na dawo. Memorin na ne ba shi da yawa ne ko kaɗan. Ni DJ? Ta shi.